Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa wannan channel tamu. Yau zan nuna muku yadda ake yin channel ne. Don haka ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. To, maza mu fara. Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokacin. Bari zan nuna muku yadda za ku buɗe account naku a channel. Za ku buɗe channel a YouTube. Da farko dai za ku shiga YouTube naku. In kuka shiga YouTube, normally za ku ga YouTube ɗin kamar haka wanda bai taɓa fara amfani da YouTube ba. To, akwai wani sign haka. Kun ga wannan da B ne haka a nan wajen. Sai ku danna shi. Idan ku danna sai ku shiga, kun ga sai ku danna create a channel. Yauwa, an ku shiga create a channel sai yanzu haka wannan sabo ne dazu na bude shi saboda in koya muku yanda za ku bude channel. Name, kun ga name ba anan sai ku shiga. Idan kuka shiga name, ku sa sunan da kuke so. Ni na bar shi anan. Wannan zan ce save. Duk sunan da kuke so. A'a, misali bari in ba ku da misali. Misali kuna so ku yi creating ɗin channel ɗin, kuna so ya kasance labari ne da Hausa ne da Turanci ne za ku iya yi. Misali bari dai in sa da Hausa in ce Labari TV. Kun ga Labari TV ba? Zan ce save. Handle na biyu, kun ga handle su da kansu za su maka handle. Kun ga ya koma Labari TV C3B. Kun fahimta? To, bari mu ce create channel. Idan kun yi haka, akwai wasu wanda in sun shiga wajen number sun hakan nan za su ga view channel ne a nan wajen wannan farin. Ku danna view channel, ku danna wajen pencil ɗin nan ku ce edit channel. Idan ku danna edit channel sai ku kunga suna ya zama Labari TV, handle ga wannan naku link naku. Idan kuna so ku share ɗin link naku ga wajen, kawai danna nan za ku yi haka, ku yi copy ɗin link. To sai wannan description, kamar bayani akan channel ɗinku. To a nan kuma bayani akan channel ba, sai ku fita ku yi minimizing, ku fita za ku tafi chat GPT. Bari mu nemo chat GPT. Ga chat GPT sai ku shiga. Idan ku shiga chat GPT, da chat GPT ya kunshi abubuwa da dama, zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Yanzu bari mu tambayi chat GPT. Shi daɗi na da shi, duk fa abin da kuke so, duk wannan labari wayi in kawai ku faɗa masa. In kuka faɗa masa sai jera muku yadda kuke son abin ku ya kasance. Yanzu na shiga chat GPT, zan ce wa chat GPT, kuma in ba za ku iya typing ba ma, za ku iya danna wannan alaman mic ɗin sai ku yi magana. In kuka yi magana sai shi kuma zai ba ku amsa. Bari in masa magana da Hausa. Kunga? Ya ce mun tabbas ga professional YouTube channel description na Labari TV da zai jawo hankalin masu son labarai, musamman masu kallon Hausa. Gashi nan ya baku. Barka da zuwa Labari TV. Sai ku yi copy and paste. In kuka danna shi sai ku jawo wannan haka. In kuka jawo shi, ku kawo shi har nan. Sai ku ce copy. Hannun ku na dama copy. Idan kuka yi copy sai ku fita a koma YouTube. In aka koma to wajen channel description sai ku danna shi, sai ku yi paste. Kun san yadda za ku yi paste. Kun ga dai abun ya fito a nan ba, zai fito a dashboard naku. Kawai dannawa za ku, kuna dannawa zai hau kai. Save. An yi save. Yanzu abu na gaba za mu tafi me yake da suna nan wajen daura bana. Wannan shine bana, kun ga camera nan shine bana. Wannan kuma na tsakiya sunansa profile picture. To banan nan amfaninsa yanzu bari mu koma Canva. Ba kowa yana da Canva ba. Shi Canva nan yana da daɗin amfani, ya kunshi abubuwa da dama. Kana so ka yi logo ne, design kake nema, kana so ka yi zane ne, kana so ka haɗa video ne, templates ne, gashi nan dai ya kunshi abubuwa da dama, presentations, gashi nan dai zai baka idea akan social media. Yanzu bana so in je in nema, maybe za ku ce ba ku san inda za ku nema ba, sai ku shiga wajen search na saman nan. An kuka shiga sai ku rubuta masa YouTube bana. Dan Allah ku rike pencil naku da paper kuna rubuta saboda ku fahimta. YouTube bana sai ku danna search. Idan kuka danna search zai kawo muku banners kala. Kun ga banners ba? Wannan shine banners kenan. Mu ma za mu zaɓi bana a channel nan, so zai ba ku kala ku kawai dai ku ɗauka ne. Bari mu ɗauki wanda ba shi da hayaniya, ba shi da wahala. Bari mu yi creating ɗin wannan
bari mu ɗauki nashi sai mu mayar da shi namu. Za a yi editing. Sai ku shiga nan wajen hannunku na hagu akwai edit a nan, akwai keyboard, ku danna shi edit. Sai ku goge sunan, sai ku sa naku. Me sunan channel da muka yi creating? Labari TV. Bari mu sa Labari. Rubutun yayi manya, idan kuma kun samu problem daga rubutu yayi manya, za ku iya canza shi zuwa ƙanana. Rubutun nan ya min manya, zan canza shi zuwa ƙanana. Labari, kun ga rubutun ya canza. TV. Sai mu shiga wannan ƙaramin rubutun nasu suma mu goge shi, ba mu buƙatansa. Labari TV mu muke so ya zama sunan da za a yi amfani da shi. Labari TV. Wannan abin ma ba mu buƙatan shi, za mu goge. Muna so Labari TV mu ya zama yana da girma. To wannan jim nasu mu cire shi, mu ba jim muka zo koyarwa a channel ba. Sai ku danna delete, ku danna Labari TV. Sai ku customizing din shi yanda kuke so. Zan ce yayi min in kolon jiki ma ya min, za ku iya canza kolo, amma kolon jiki ma haka yayi. Labari TV shikenan. Save. Za mu yi saving ɗin hoton mu. Yawa yana saving, yana downloading. Kun gani alaman arrow na saman nan, za ku danna ku yi saving. Sai ku ce open. An kuka ce open, zai nuna muku a galerin ku. Sai ku koma YouTube ɗin, sai ku shiga wajen wannan kyamaran hannun dama, sai ku danna shi. In kuka danna, sai ku danna na biyu a option choose from your phone photos. Idan kuka shiga, gashi nan ma ya zo muku a farko. Sai ku dan rage shi, ku yi mini, ku dan rage shi kaman zooming, kaman kuna rage zooming din shi. Idan kuka yi haka, to ku ce save. Za ku ga ya fito ana. Ina searching, gashi nan ya fito Labari TV. Wannan kuma na tsakiyan profile ne. To profile ne, za ku zaɓi kowane picture ku saka. Bari misali akwai wani hoton AI, bari in saka shi. In ba kwa so fa ba wai za ku sa hoto bane dole na mutum. Za ku iya sa hoton littafi ko kuma hoton mic, komai dai za ku iya sawa as picture. Ba wai za ku sa hoton ku bane. Yanzu wannan hoton wata AI da na hada ne, zan sa shi a matsayin profile. Sai in ce save. Na ce save, za ku ga hoton ya fito anan. Kuma ya fito. Mun gama hada channel din mu. Shikenan fa, abin da ake bukata kenan a yi creating din channel. Babu wani abin hayaniya ko wani abu. In kun gama, sai nan hannunku na dama home in abu kaman gida, ku danna shi ku ce home. Kuna so ku rinka ganin abubuwa like labarin da kuke so ku fara gani a YouTube zai tambaye ku. Ku ce labarin AI na Hausa. In ba ma shi ba, za ku iya danna duk abin da kuke so ku fara gani. Bari dai mu bar shi a labarin Hausa. Storytelling Hausa. In ma na Hausa kake so ku fara gani kenan. Kun ga ba? Ga storytelling din Hausa. Kun ga channel din wasu, ga wata Arewa Hausa Stories. Tana da subscribers 23,000 bla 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 bla. Kafin ku fara posting din komai, sai kun tsaya kun yi ta kallon videos a YouTube wanda ya danganci labarin Hausa wanda za ku fara. Ga wani labari na Arewa Folktale. A cikin wata 8 yana da like wanda suka kalli labarin nan kusan 460. Bari mu shiga. Now I can see who is calling me before I decide to answer and easily search your strange number on the app. It automatically blocks. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Waina.
akwai wasu yara guda biyu, Samira da kuma Fadila. Sun taso marayu ne domin sun suna ƙanana Allah ya wa mahaifansu rasuwa. Mahaifiyarsu ko tun lokacin da ta haifi Fadila Allah ya mata rasuwa. Sai matan mahaifinsu ce Mama Gambo take rike su. Mama Gambo ta bambanta da sauran mata. Domin Mama Gambo ta rike Samira da Fadila tamkar 'ya'yanta na cikinta. Bayan rasuwar mahaifinsu, Mama Gambo ta kasance tana shan wahala akan yaran. Tana yin wankau domin ta ciyar da su. Sannan wani lokacin tana zuwa gona ta yi aiki a biyata duk don ta samu ta ga yaran ba su sha wahala ko sun yi kukan rashin mahaifi ba. Kun gane dai? Kun ga dai labari ne ko? Za ku iya kallo daga farko har ƙarshe. Minti 16 ne kawai. Za ku kalla, in kuna kallo ku yi liking. In kuka yi liking ku yi subscribing wannan farin. Yawwa kun ga kun danna alamar ƙararrawa, za ku iya shiga comment sai ku ajiye musu comment. Ce labari mai taɓa zuciya. Za ku dai bar comment sai kun yi kwana 3 kuna kallon videos a YouTube wanda ya danganci maybe labarin Hausa haka. Kun ga wannan labarin in kuka dage akai ba karamin kuɗi za ku generating a labarin nan ba. Shi wannan labarin shi ake kira da storytelling, ba da labari kenan. Kun ga ita ba ta yi amfani da mutane na gaske ba, ta yi amfani da mutane ne kaman cartoon. Zan nuna muku yanda za ku yi idan kuka zo haɗa video. So labari ne, bari maybe mu shiga channel ɗinta mu ga wani irin labari take saukewa. Kun ga tana da likers 2,300 ga viewers ɗinta 460. Labarin nan bai daɗe ba. Bari mu shiga channel ɗinta. Arewa Folktale ko? Ga videos nata. Wannan babban 'yar YouTube ce. Ga ta nan ga labarunta ga sunan kala-kala. Ga labari kala-kala. Sai ku shiga duk wanda kuke so. Idan ku shiga duk wanda kuke so sai ku kalla. To sai kun yi haka fa kuna kallon labarai kala-kala. Wayo Allah ka tara ta na shiga kuna lalace wayo Allah wayo. Gauro ta shiga riya bai. Wannan short ne. Za ku je ga labaran Hausa kala-kala. Kun ga wannan? Daga Muni zuwa Kyakkyawa. Kun ga wannan? Bushra mai markaɗe. Ga sunan dai kala-kala videos mutane. Kun ga mutane sun daɗe da sanin me suke, sun daɗe da kwashe kuɗinsu a YouTube. Kun gani ba? Hannatu mai warin baki. Ga sunan kowa da nashi. So sai kun yi kwana 3 kuna kallo. To da fatan dai kun gane yanzu yanda ake creating din channel.